ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Ni gani na miya ya gagare ni, kuɗin magi da zuwa ke tambaya ta bani da shi. Yaron nan yana da arzikin na amma na nema yana da ruwa, kuma ni mahaifinsa a hakan. Allah dai ya shirya. Assalamu alaikum baba. Kai sannu baba. Ina wuni baba? Ke gida aiki baba? Madalla. Yawwa baba. Murtala biyu na kaso wajenka ko kana da shi? Baba kenan wallahi ko kuma banda baba. Ba za ka ban ba. Wallahi ko kuma baba wallahi. Murtala biyu. A'a wallahi baba babu ni kan nace maka babu. To tashi ka tafi. To shi kenan. Tafi. Ina zan bi baba? Ina. Baba ya kore ni. Kai. Ka ce na san ko gida a daidai. Sannu gide. Ina wuni? Lafiya lau. Ba gajiya. Amma ke ba kuwa ce ko? Haba. Iya? Na ka je makana garin nan ba ce. Yar uba. Ina son ka kuma. Iya. Wallahi wannan ya. Allah. Wallahi ko. Kice akwai bidiri.